hudubar juma'a mai taken hadarin yada jita-jita tsakanin al'umma. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما معنا يا قوة عنده كي إيماني دا الله كجزء ران الله وكما يدي دي تتشير مغانا إذن كو كي حكا سي الله يجارا مكو أيكم كو لكما غافر تامكو زنبانكو كو سني دوك وان دي و الله دا منزان سبيايا تو كو تبس يا ربو تدب برابو ina shaida wa baba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji kai masa salati da aminci da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamakon bayan haka lallai fadar da take tsakanin gaskiya da ƙarya da daddiya ce tun lokacin da Allah ya to ya saturo dan adam a bayan kasa kuma haka zata ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai gaje kasa da abubuwan da suke cikin ta a cikin fitattun hanyoyin da masu rakiyar bata suke amfani da su wajen yakar masu gaskiya akwai kirkiro ƙarya da yada ta tsakanin mutane babu shakka kalma amana ce kuma alhaki ne mai girma shin wannan kalma karanta ta aka yi ta hanyar jaridu da makamantansu ko jin ta aka yi ta hanyar radio ko magana da ita gani aka yi ta hanyar television babu wani abu ba wani abu ne jita-jita ba face kalmar da ake yada ta tsakanin mutane inda mai rauni da cuta a cikin zuciya yake fitar da ita ko wata hukuma ce ko wata kungiya cikin rundunonin sharri da suke gabatar da ayyukansu a karkashin kasa sai sun sanya harsunan mutane su ta maimaitawa su kuma ita maimaitawa ba tare da bincike sun tabbatar da haka ba sai hakan yayi tasiri mai muni a cikin hankulan al'umma ai ta yada mummunan tunani da suke rusa al'umma da gurbatattun aqidu ta yanda al'umma za ta waye gari ta kuma yammanta cikin damuwa da shakku kai har ma tsaro ya gushe aminci da ake ciki tsakanin mutane yayi rauni inda za ka ga al'ummar da take a asalin ta tamkar gangan jiki daya ta koma tana tsoron juna wasu na kaskantar da wasu daga ciki saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ƙarya ta kai ƙarya a ce mutum yana bayar da labarin duk abin da ya ji makunninsa idan dai har yin magana da duk abubuwan da mutum ya ji nau'i na cikin nau'o'in ƙarya da ake yi wa mutum azaba mai tsanani a kanta a ranar lahira to yaya kuma muke zato idan abin da ya kasance bai labarin da yake yadawa bai ji ba bai gani kuma da idansa ba lallai addinin musulunci ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan yada jita-jita da masu yada ta inda ya sanya hakan a matsayin ɗabi'ar da tafi muni wacce ta yi hannun riga da ɗabi'un musulunci da kuma nagartattun tadodi na shari'ar musulunci wanda ta zo da su hakan ya faru ne lokacin da musulunci ya umarci mabiyansa da su kiyaye harsunansu daga yaɗa duk wani abu da zai haifar da fitina ya kuma gadar da zaman ɗarɗarɗar tsakanin al'umma ya kuma umarce su da yin gaskiya a cikin maganganunsu da kiyaye harsunansu da kuma yin bincike domin tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiyar abubuwan da suke zuwa kunnuwansu saboda gudun kada su zamo dalilai na yada fitina da kawo barna a cikin al'umma da cin mutuncin mutane Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah ku ji tsoron Allah ku kuma kasance a koda yaushe tare da masu gaskiya haka ma mai girma da ɗaukaka yana cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ma'ana baya furta wani lafazi face akwai mala'ika mai kiyayewa da yake a shirye a koda yaushe domin ya rubuta maganarsa haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا معنى كده كسوما كبع بندبا كده مسانيا أكنسا للي ذا تنبيك أكن جي دقني دزوتيا باكيدا أحديث سيدنا معاذ بن جبل الله قال يوداد الشيء بايان النبي صلى الله عليه وسلم يا بينا مسفر اللهم مسلنشي دقوفو فين الهيري سيتي مسا shin bana fada maka jigon al'amari da ginshikin sa da kololuwarsa ba inace fada mini ya manzon Allah sai yace jigon al'amari shine musulunci ginshikin sa kuma sallah kololuwarsa jihadi sannan yace shin bana fada maka abin da ya game duka wannan ba sai yace fada mini ya manzon Allah sai ya kama harshen sa yace ka kame wannan sai yace ya annabin Allah shin za a kama mu za a kama mu akan abin da muka yi magana da shi sai yace zauna nan shin akwai abin da yake kifa fuskokin mutane ko kuma yace karan hancin mutane a wuta banda abubuwan da harsunan su suka girba lalle ya da jita-jita dabi'a ce ta munafukai da suke amfani da ita wajen biyan bukatun su da raunata tsaro da kuma tarwatsa hadin kan kasa da kawo cikas a habakan tattalin arziki da durkusar da tsaro gami da kwanciyar hankalin al'umma da ya da ruhin rashin nasara da na ɗebe kauna da shu'umanci a cikin zukatan 'yan ƙasa musamman ma matasa wallahi alqur'ani mai girma ya kira masu wannan hali da masu yada sharri saboda su masu yada sharri suna son su yada mummunan labarai da fitina da za su kawo tashin hankali a cikin al'umma saboda haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا معنى إذن دي هر منافقي دو دن دا چوتا تشزكا تنسو دا ما سياة شرية اتشكين غرم مدينة بس شكتي تيسو با تو قوزا مباك عمرنيا كرسو سنو كو بازا سساي كي مقبتكا دا كي اتشكين تبسينا تنكن كنو لوكتشم jita-jita ɗaya ne daga cikin salon yaƙe-yaƙe da har annabi sallallahu alaihi wa sallama bai tsira daga sharrinta ba lalle mushrikai sun yaƙi annabi sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar yaɗa jita-jita domin su bakanta kiransa su kuma ɓata masa suna sun ƙirƙiri ƙaryar yaɗa cewa wai annabi sallallahu alaihi wa sallam matsafi ne sai Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin haka inda yake cewa وقال الكافرون هذا ساحر كذاب معنى كافر يسكى وانا مطافين من يوان كريا حكا ما سبو دا كريا سكى يادا چيوا شي مواكيني كما وينا دا تبن هنكلي الله مدوكا كنسر كيا با ملابارن چيوا ويقولون عئنا لتاركو آلهتنا لشائر مجنون معنى سنعكم چيوا yanzu za mu bar allolinmu ne kawai saboda mawaƙi mai taɓin hankali a wasu lokuta kuma suka yaɗa cewa boka ne shi sai Allah maɗaukakin sarki ya mayar masu da martani akan wannan ƙarya tasu yake cewa innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma yu'minun wa la biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin ma'ana lallai tabbas alqur'ani daga Allah ne zuwa ga harshen manzo mai babban matsayi alqur'ani ba maganar mawaki bane kamar yadda kuke riyawa kadan ne kware ake samun imanin cewa alqur'ani daga Allah ne a cikin zukatanku kuma alqur'ani ba sur kullan bokaye bane kamar yadda kuke kuka sani kadan ne kware daga cikin ku suke da tunani da lura da za su bambance tsakaninsu a cikinku shi kam saukakke ne ma'ana wannan alqur'ani saukakke ne daga wanda ya samar wa halittu da rayuwa gami da rainansu a ranar Uhudu ma mushrikai sun yaɗa jita-jitar cewa an kashe annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda suna son su rarraba kan musulmi su raunana ƙarfinsu sai kuwa sahun musulmi ya girgiza zukatansu suka yi sanyi wasu daga cikinsu suka gudu wasu kuma suka ajiye makamansu wasu kuma suka tsaya suka tabbata tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ranar yaƙin hamra'ul asad
haka ma hankalin mushrikai suka dukarkata wurin yada cewa quraishawa sun tanadi babban runduna domin aukawa garin madina da yakar annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa amma dai wannan jita-jita bata sanya musulmai sun yi koge zau ba suka tabbata a kan addinin su sai kuwa Allah madaukakin sarki ya yabe su da cewa الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم معنا سوني وأن دوسو متاني سوك أورا ترد سوء لوكا چند سوكي چمسو للي أبو كانغا بانكو سنتاني درمكو دوتب برن دنا saboda haka ku kiyaye su hakan bai sanya sun yi rauni ba bai kuma sanya sun karaya ba a maimakon haka ma imanin su da Allah ne ya karu suka kuma sakankance da nasararsa sai suka amsa masa da cewa Allah ya ishe mu shine majibincin al'amuran mu shi kan madalla da wanda ake mika masa da dukkan al'amura sannan suka fita zuwa jihadi domin su gamu da wannan runduna mai girma sai dai fa mushrikan sun tsorata da wannan gamuwar sai mu'minai suka koma gida cikin nasara da samun ni'imar zaman lafiya suna masu kwadayin samun ladan jihadi da kuma samun babban rabo da suka samu a sakamakon wannan aiki da kuma falalar da Allah ya yi musu alƙawari nan da ya jefa razani cikin zukatan abokan gaba ta yanda babu ko ƙwarzanin da su ya same su suka nemi yardan Allah suka kuma zamo cikin sun cancanci ya ba su falalarsa lallai Allah mai babban falala ne a ranar yaƙin Hunain ma haka aka yada cewa an kashe annabi sallallahu alaihi wa sallam sai kuwa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya ya kalubalanci wannan jita-jitar yana mai cewa ni ne annabi babu ƙarya ni ne kuma dan Abdul Muttalibi lallai mai baita jita-jita da yada ta suna da hatsari mai girma da duk wani mai hankali ba zai rasa sanin haka ba suna halatta jinane da dukiya da mutunci suna kuma yin sanadiyar sanya rayuwar mutane cikin garari ga sai sayyidina Usman ibn Affan Allah ya kare yarda da shi babban dalili ne akan haka miyagu sun yi masa kawanya sakamakon jita-jita da ƙarairayin da Yahudan nan Abdullah ibn Saba ya kirkira kai har ma suka hana shi ruwan sha duk wanda cewa shine ya sayi rijiyar Rumata da kudin aljuhunsa a ruwaito daga Na'ila matar sayyidina Usman Allah ya kare yarda da shi tace ranar da aka kashe Usman a ciki yana azumi a ranar kafin wannan ranar lokacin bude bakin sa ya nemi su bashi ruwa ya sha basu bashi ba sai yayi barci ba tare da yayi bude baki ba lokacin sahur sai na tafi wurin makwabtanmu na tambaye su ruwan sha sai suka bani tulu daya sai na kawo masa na dan girgiza shi ya farka sai na ce masa ga ruwan sha sai ya daga kansa sai ya kalli alfijir ya keto sai ya ce yau ma ina waye gari ina azumi lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo mini ta wannan rufin da ruwan sha sai ya ce mini ya Usman sha sai na sha har ya ishe ni sannan ya ce kara sai na kara na sha har ya ishe ni sannan ya ce su waɗannan mutane za su yawaita a kanka idan ka yaƙe su za ka yi nasara a kansu idan kuma ka ƙyale su za ka yi buɗe baki a wurinmu a wannan ranar ne kuwa suka shiga suka kashe shi lallai abubuwa masu yawa sun sauya a wannan zamani namu wannan ƙazamiyar sana'a ta ɗauki sabon salo iri-iri da sauri wato da surori mabambanta musamman ganin yadda aka sami ci gaba mai girma kuma mai sauri game da hanyoyin sadarwa na zamani da ilimin technology da fasaha abinda ya sanya jice-jice ta tafiya duwa da kuma saurin isa zuwa ga mutane da kuma fi yin mummunan tasiri hasali ma ta zamo hanya ce ta mai zaman kanta wajen hanyoyin yaƙe-yaƙe yanzu yaƙi bai tsaya a fuska ɗaya ba bai taƙaita kawai ta hanyar amfanin soji ba ko jami'an tsaro a'a kai abin bai taƙaita ma akan hanyoyin leƙen asiri da tsohuwar ma'anar da aka sani na leƙen asiri ba
lalle an samu ci gaba game da wannan hanyoyi na yake yake inda ake amfani da makamin jita jita da kirkiran karerai abinda ya zama wani abu ne na musamman da ake karantar sa ake kuma nazartar sa ake kuma horas da mutane inda kungiyoyi da akai wa alamun tambaya suke koyar da mutane suke ba su horaswa akai suke daukan ma'aikata su sanya su a cikin shafin ya dan sada zumunta su yi ta yada karerai suna masu raunata zukatan al'umma suna masu kawo shakka a cikin al'amuran da suka shafi kasa da kuma abubuwan da za su kai zuwa ga rabuwan kawunan al'umma suna masu kokarin ganin cewa sun yada wa al'umma duk wani abu da zai kai su zuwa ga rushewan kasar su ta hanyar fitar da duk wani abu da zai sa su cikin nasara hakanan kuma suna amfani da wannan dama wurin ganin cewa sun durkusar da al'umma sun hana ta ci gaba babu shakka dagewa akan wannan akan daidai yana bukatan kyakkyawan imani da kishin kasa da kuma siqa da imani da Allah madaukakin sarki lalle babu shakka ana bukatan mutane su tsaya tsayin daka su kuma san irin abubuwan da suke yadawa na rubuce rubuce ko magana a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana fadi a wani hadisi cewa bawa zai iya yin magana da wata kalma na neman yardan Allah ba tare da ya maida hankali akan ta ba wannan kalmar ta zama sanadiyya na samun daukakan darajar sa haka ma bawa zai iya amfani da wata kalma da za ta sa Allah yayi fushi ba kuma tare da ya maida hankali akan wannan kalmar ba kuma hakan ya zama sanadiyyar aukawan sa cikin wutar jahannama wannan kenan ina neman gafara Allah da rahamar sa a gare ni da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga annabin Muhammadu da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamakon ƴaƴan uwana musulmai lalle addinin musulunci ya samar da wani manhaji mai cike da hikima wanda zai bada kariya ga al'umma game da al'amuran da ya shafi cutar yaɗa jita jita cikin waɗannan makamai akwai inda ya ce dole ne a maida hankali a tabbatar da labari a kuma yi jinkiri kafin a yaɗa shi Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani idan wani fasiki ya zo muku da labarin ɓatanci akan wani to ku bincika kada gudun kada ku je ku samu musu ko wato ku dauki alhakin wasu mutane cikin jahilci ta yadda za ku zo daga baya kuna nadama annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yin abu a hankali da taka tsantsan abu ne dake zuwa daga Allah gaggawa kuma na zuwa ne daga shaydan haka ma a wani hadisi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bin abu a hankali abu ne mai kyau in ba ayyukan abin da ya shafi aikin lahira ba abu na biyu shine rashin yada wannan jita-jita ta kowace hanya na karantawa ko na gani domin yada su kaman taimakawa ne da bayar da gudunmuwa wurin yada wannan jita-jitar ita jita-jita tana kara yaduwa ne idan ta samu harsunan da za su rinka maimaitawa da kunnuwan da za su saurara da kuma zukatan da za su karba su gazgata Allah madaukakin sarki yana cewa istalqaunahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim ma'ana lokacin da kuke jujjuyawa da harshen ku kuna da bakunan ku kuma kuna fadin abubuwan da ba ku da masaniya akai kuna ganin cewa abun karami ne alhali babban laifi ne a gurin Allah madaukakin sarki a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to kada ya kuskure ya cutar da makwabcinsa wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya girmama bakonsa wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alheri ko ya yi shiru abu na uku dole ne a samar da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa ɗaya a rinka gabatar da kyautata zato akan komai duk sanda ka ji wata magana to kar ka yi gaggawan tuhuma Allah madaukakin sarki yana cewa laula issami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum azim
وهذا وقالوا هذا إفك مبين معنى دا أتشي لوكا تندو كوكا جي مميني مزادة ماتا سنزا تي الهيري أتاود جونان سوشي وانن بيانن ننك أرياني تولا ليكم أمباي وأمرني مسلمي أمرني أنن دي كيو تتزتو يوكما تو كدك أبن دي جي دقوان تهانيا مي كيو سبو دا ممونان زتو وطب بنتو تاتي دا تكين اي اي دا الأمة تكي وكما ينسى ندي رياد أو حسومة دا غابا تكين الأمة النبي صلى الله عليه وسلم ينا تيوا أهر دنكو da zato domin zato shine zance mafi ƙarya kada ku yi bincike domin kanku kada kuma ku yi bincike domin wasu kada ku yi hasada kada ku juya wa juna baya kada ku yi kiyayya da juna ku zama bayan Allah ɗan uwan juna haka kuma dole ne a yi tunimi taimakon ƙwararru wurin bincike da samar da gangantaccen bayani domin babu shakka abin da ya shafi irin waɗannan sirri ne wanda suke zuwa ga suke zuwa daga munafikai Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau rudduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walau la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila ma'ana idan wani abu na al'amarin tsaro ko kuma na tsoro ya zo musu sai su yada shi da a ce sun dakata sun maida shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da ƙwararru a cikin al'amarin da masu bincike a cikin su sun san gaskiyan shi sun kuma bayyana shi a wurin da ya dace ba dun falalan Allah da rahamarsa a gare ku ba da kuwa kun yi wa shedan biyayya banda kankan kadan daga cikin ku da haka ya zama wajibi mu maida hankali musan cewa gaba ɗayan mu makiyan mu babarin mu za su yi ba suna nan suna bibiyan mu ta kowace hanya ta hanyar yada jita-jita da kawo nuna cewa duk abubuwan da aka cimma na ci gaba ba su da nasara ba su da wanda muhimmanci manufan su shine su durƙusar da ƙasar mu su hana ƙasar mu da daular mu samun ci gaba suna kuma yin hakan ne saboda biyan buƙatun kansu da haka ya zama wajibi mu ma mu dawo mu samu aminci da kawunan mu da kuma amince da shugabannin mu da jami'an tsaron mu kada mu miƙa kunnuwan mu ga makiyan kasashen mu masu neman ganin cewa mun durƙushe mu maida hankali wurin baiwa kasar mu kariya da matasan mu ta hanyar nesan ta kan mu daga yada irin waɗannan jita-jita ya Allah ubangiji muna roƙonka ka kyautata ɗabi'un mu ka kuma kiyaye mana kasashen mu ka wasar da mu zuwa wa aikata abubuwan da za su yardar da kai waɗanda kake so muna roƙonka ka kiyaye ƙasashen mu daga dukkan sharri Allah ka yi salati da aminci ga annabin mu Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako